jakadancin Amurka da ke ƙasar Saudi Arabia birnin Riyadh yana ci da wuta, kuma an mai harin da ba lalle ma an more shi ba. Wato ana ta baba akan shin Iran ce ta kai harin ko kuma abin da ake tunani na munafurcin da ke kaiwa da komowa a cikin wannan yaƙi, musamman Isra'ila yadda take ta ƙoƙari ta ga ta wato kambama wannan faɗa ta kuma saka kowa a ciki, har irin yadda ta takura wa Amerika. Shugaban ƙasar Amurka baya son ya kai wannan harin, ya ja har suka fi ƙarfinsa na dole ya kai wannan harin, kuma bala'in da ke faruwa yake faruwa, masifar da Amurka take kallo take ganin ta a yanzu. Wannan dalilai ne yasa kuma suka ga Laraba wannan sun ƙi musu yadda suke so ta fuskar masifar da take samun su. Bai kamata a ce ta same su kaɗai ba, ya kamata ta haɗa su gaba, tunda tare suke aikin, tare suke yin komai nasu. Ba zai yiwu kuma ya zama Isra'ila kawai ake narkawa makamai ba, kuma da alamu yadda aka kalli yanayin faɗan ba lokaci ne da zai zama Iran ta kyale Isra'ila ba. To dole ta haɗa da ragowar ƙasashen Larabawa baki ɗaya, ta dake su baki ɗaya. To wannan ya sa da salo na tunzura wa ita ƙasashen Larabawa ɗin da kuma Amurka akan lalle su zage dantse su yi da za su yi wannan faɗan. Ita kanta Isra'ila akwai yiwuwar tana ita ce ta kai hari wannan wato kamfanin Aramco na Saudi Arabia da kuma babban matatar gas ta ƙasar Qatar, wanda a yanzu nake ganin rahoton Tucker Carlson yana cewa already ƙasar Qatar sun kama wato wasu agent Mossad, ana jami'an Mossad kenan, suna planning din yadda za su yi bombing Aramco da kuma bombing din ita cibiyar tace gas ko samar da gas ta ƙasar Qatar mafi girma. Saboda haka suna da yakinin cewa a yanzu akwai yiwuwar Isra'ila ce ta daki wannan gurin da kanta don ta ƙara sa Larabawa a cikin yakin sosai, su dulmiya a cikin yakin kuma su ɗauki dukkanin abin da ya kamata su ɗauka, musamman kuɗi da suka sawa bayarwa da kuma munafincin da suke ta ƙoƙarin yi. Tana ganin kamar ba zai yiwu ya zama cewa tare muke iskancin tare muke kulle-kullen tare, kuma ya zama yana ta duka na an ɗauko hanyar ma shafe mu gaba ɗaya, kuma ya zama cewa kuma kuna raye kuna tsaye ba. Dole mu dalmiya ku a cikin faɗa, kamar yadda ya sha faɗa cewa ba za mu tafi mu kaɗai ba za mu tafi kamar tumakai ba. Ya sha faɗa wannan Netanyahu. To ana tunanin cewa wannan shine irin zuba-zuban abubuwan da aka fara yi. Saboda haka akwai da ringimu da yawa a cikin wayannan al'amuran, amma dai koma wani irin kalan munafunci ne muna bi muna kuma kallo, kuma zai je ƙarshe insha Allah. Wanda duk ya kulla to zai kulla da shi, wanda kuma Amurka tana ta ƙoƙarin tsare kanta da kuma ba kanta kariya da jama'ata a duk cikin wannan faɗan. Amma dai gaskiyar magana, kamar yadda na sha faɗa, basawan yakin za su fito, kuma basawan yakin nan yanzu haka an kirawo taro a EU, wato European Union Foreign Affairs Ministers ɗinsu, ma'ana ministocin harkokin wajensu sun kirawo mitin, sun kirawo takwarorinsu na ƙasashen nan guda 6, wato ƙasashen Gulf Khalij kenan, wanda ya haɗa da Saudi Arabia, Oman, Qatar, Kuwait, Bahrain da kuma Dubai. An kirawo su taro, za a je a zauna. To nan ne basawan za su fito, nan ne uwar yakin za ta fito sosai, kuma a nan ne yakin zai bayyana sosai. Saboda haka asalin basawan za su ƙara fitowa, asalin tsinanin za su ƙara fitowa, wanda za a zo a yakin da su na gaske. Wannan kwana-kwanar da ita kanta Amurka take yi, masifar da take faruwa a cikin Amurka yanzu, rushewar tattalin arziki, zanga-zangogi da za su fara tashi yanzu, da bala'o'i na maganar ma Trump ya fita, masifar soja yakin cikin gida zai ɗauke hankalinta complete da wannan zancen. A halin da ake ciki yanzu akwai yiwuwa DC sun fara bada sanarwar Amurka ba za ta tsira ba, kuma a yanzu haka jiragen fighter jet wanda suka haɗar da F-35, F-16, F-22 suna nan suna kaiwa da komowa a iyakokin Amurka, saboda kowane lokaci Amurka suna cikin ɗarɗar, suna cikin yanayi na tsaro cewa lallai za a iya hari zai iya faɗowa, makaman missiles na Iran zai iya faɗowa cikin Amurka kowane lokaci. Saboda haka yanzu zancen da ake kenan, har kamar jiya an fara bada sanarwar kwashe sojojin Amurka da ke Dubai
kuma Amurka ta fara fitar da sanarwar fara kwashe mutanenta saboda a dawo gida a tare gida, masifin da za su tunkaro cikin gida za su zama sun fi karfin abin da ake son gani, su kuma asalin basawan za su motsu daidai lokacin da Taiwan ita ma take samun dama, China take samun damar mamayar Taiwan, daidai lokacin da North Korea da samu damar mamayar South Korea, daidai lokacin da wato abubuwa ne dai za su cakuɗe sosai, kuma Allah ya bamu dacewa dai, Allah ya bamu dacewa. Amma dai a halin yanzu Amurka ta yi kira ga duk 'yanta da suke kasar ta Saudi Arabia da su gaggawa shigewa cikin shalta, saboda akwai hadari na kawo musu hari kowane lokaci, ba ma a wato embassy ba, a duk inda ba Amerika yake akwai yiwuwar kai masa hari ko ina yake kuwa. Saboda haka yanzu duk kamfaninnika da suke da Amerikawa da yawa a ciki, saboda haka suna cikin tiger, suna cikin hadari. Yau ba Amerika shine zai koma kamar bera, shine koma abun gudu, kowa gudunsa yake saboda shine masifa, da ya zo guri yanzu a ga shaidi ya shigo wurin. Saboda haka yanzu kowa tsoron wato jiban kusantar ba Amerika yake a yankin kasashen Larabawa, nesa ake da shi, mota ma ba a son a saka shi a ciki yanzu saboda ana ganin Iranin tana kallon sa, in ta gani kuma za ta kai hari wurin, in ta kai hari gurin kuma za ku kuma tare da shi. Saboda haka a hankali wayanda su suke bawa duniya tsaro, wayanda su ne suke jin kansu supermans, suke ganin kansu sun fi kowa daraja da kima a duniya, su kowa a duniya bawan sane, su kadai ne mutane, to yau sun zama ababen gudu a cikin abin da bai wuce kwana 3 ba kwana 4 ba. Ya kuke kallo idan wannan yakin ya tafi wata daya? Assalamu alaikum warahmatullah. Malama barka. Assalamu alaikum. Wato a yau ne aka kai kwana 4 kenan ana wannan yaki tsakanin kasar Iran da kasar Isra'il da Amurka, a inda kamar inda muka ce abin yana ta ɗaukan salo daban-daban, a inda abin ana tunanin zai tsagaita amma sai daɗa wato faɗaɗawa yake, a inda wani abu ya faru jiya. Wato kasar Iran ta yi amfani da jiragen yakin ta wato samfarin Su-24, wato irin kasar Rasha, wasa ita Iran dama tana da wannan kayan yaki na jiragen sama, bata cika amfani da su ba, amma a jiya ta yi amfani da Su-24, wanda kan lokacin da muka baku labari sun so su samu upgrade na wannan jiragen yaki zuwa Su-35, wanda kasar Rasha bata sai da musu da shi ba. To dama can suna da wannan Su-24 din, a inda suka amfani da guda biyu, suka yi kutse cikin kasar wato Qatar, za su kai attack, a inda ita kasar Qatar ta ce ta samu ta dakila wannan attack din na jiragen sama na kasar Iran wanda suka kutsa cikin kasar Qatar, a inda a yau din nan kuma suka harbo ballistic missile guda 5 wanda suka dirfafi wato airport na kasar Qatar, wato anan Hamad International Airport, a inda ta kasar Qatar take cewa Iran bata sanar da ita, bata gargaɗe ta ba kafin ta kai wani attack, kuma wato wannan airport din babu wato sansanonin Amurka a wurin. Wannan ya keta musu abu, saboda haka duk da sun samu sun kaɓo shi, a inda wato suka tashi, wato inda abin ya dau salo kenan, inda kuma su ma suka tashi kai suka mai da martani, a inda suka kai a ta kasar Iran. A wasu jaridu sun ruwaito cewa ita Qatar, duba da wannan attack din da Iran ta kai mata da wato jiragen sama guda 2 a jiya da kuma yau ballistic missile a airport dinta, to ita kuma sai ta mai da martani ɗazun nan, a bisa ga duka alamu ta mai da martani. A karan farko Qatar ta mai da martani kasar Iran, wato wannan abu zai faɗaɗa abin da ake gudu dama ya koma regional, wato in dai har waɗannan ƙasashe suka mai da martani, to definitely abin zai koma regional. A kar ku manta akwai wato bayanai da ƙasashen su Laraba suka yi issue, wato Gulf State, inda ita ƙasar Saudi Arabia ita ce jagoran wannan wato Gulf State din, inda suka ce idan Iran ta ci gaba da kai musu attack za su mai da martani.
to ga ita Qatar ta fara mai da martani. Wato mun ga waɗannan abubuwa da suke gudana, dama mun faɗa mun ce to wannan abu fa zai da faɗaɗa, inda mun ga attack ɗin da aka kai a UAE Emirati, inda ita ta ce an kai mata attack na missile da drone guda 172, amma ta kakkaba wasu wanda yake mun ga attack ɗin wanda burbushinsa ya kusa attacking wuri na Burj Khalifa da sauransu. Mun ga attack da aka kai Kuwaiti, inda har ya affected ɗin jiragen Amurka. Mun ga attack ɗin da Iran ta kai wato jirgin wato Abraham Lincoln. Ita kasar Amerika ta ce missile guda 4 amma bai iso wajen Abraham Lincoln din ba. Ita kuma agencies sun ce sun kai wannan attack din. Ba mu da cikakken details akan wannan. Sannan kuma mun ga wato saboda wannan attack din da suka kai, mun ga attack din da Iran ta kai a kasar Israel a Kiryat, wannan headquarter wato cibiyar defense na kasar Iran. Mun ga inda ta kai wasu barrage of missile a nan wato wuri da ake cewa Bet Shemesh, inda kusan ta shafe wannan wuri. Dama mun sani mun riga mun sha faɗa cewa ita Iran tana da ƙarfin missile, tana da missile city. Mun yi video akan wannan da daɗewa, wanda ke za ta yi ta an tayawa ne, kowa zai ta yin abin da inda ya fi ƙarfi. So wannan mun gani inda abubuwa suka yi ta abin nan. Sannan kuma attack da aka kai a ƙasar Saudi Arabia, an kai wato a cibiyar mai na Aramco na ƙasar Saudi Arabia. Aramco wato kamfanin man fetur ne wanda mafi girma a duk duniya, wanda ke iya affecting din supply na mai na duniya. Mun gani kuma ta kuma kai attack a embassy na America still a Saudi Arabia, inda Saudi Arabia ta ce to ita ma za ta mai da martani. To abinda muke cewa kenan, mai da martanin zai jawo wani abu, kuma ita Iran tana sane wato irin strategy nata ne wanda ke dama ta riga ta faɗa. To amma strategy din nan zai iya janyo su waɗannan ƙasashe su shigo cikin wannan yaƙi a wato inda za su haɗa kai, su Gulf state din nan wanda take kaiwa ta kamar su Saudi Arabia, Bahrain da Kuwaiti da sauransu. Kuwaiti an kai international airport ɗinsu, su ma an kai hari a wuraren da sauransu. Sannan kuma ita wato kamar da yake faruwa dai ana ta musayan hare-hare. Ita ma ƙasar Israel mun ga tana kai hare-hare ƙasar Iran, ta kai a wurare a Guam. Akwai rahoto da ya nuna an kai a Guam. Akwai wani wuri headquarter da ake meeting din da ake, amma ba a tabbatar da ana wannan meeting din ta kai wannan attack din, inda ta yi flat din wannan wuri. Akwai kuma wuri da ta kai a nan a Tehran, wuri inda shi shugaban ƙasa yakan yi meeting a wurin, amma babu mutane na ma'ayin flat ɗinsa. Sannan sun sun kai hare-hare a wurare daban-daban a Tehran da Guam da Mashhad da kuma sauransu. Sannan wani abu da ya ɗauka hankali shine attack da aka kai a Natanz. Da ita Iran, Mustafa Islami, Muhammad Islami, shugaban makamashi na abin nan, ya yi alertin ɗin duniya cewa fa Amerika da Israel sun kai attack a Natanz nuclear facility, wanda sun ma wajen illa. Kada a ce yana fitar da guba a wannan wuri, a inda Amerika ta ce bata kai attack ba, amma daga baya satellite image ya nuna an kai attack din nan. So duk irin wannan abubuwa da ake gudu kenan, wato a irin wani hare-hare ya koma, wato faɗan ya koma regional fight. Wato kun ga a karan farko ita Qatar ta mai da martani, wato kuma ba a sani ba sauran ƙasashe irin su Oman. Amma akwai ƙasa ɗaya wanda mutane suke ta kira suna tambaya me yasa ita Iran bata kai wa wato kasar Turkiya hari ba. Na bada wannan ansa a bidiyo da na yi jiya ko shekaran jiya, wanda ke akwai dalilai daban-daban. Ita kasar Turkiya wanda ke a bincike wannan bidiyo da na bada dalilai. So wannan abubuwa da suka faru kenan, abu da suka daɗa faɗaɗawa, inda wato ana ta kira da a zo a zauna a buɗe window ko kuma kofar wato negotiation, wato sulhu, inda ɓangaren Iran akwai Quds Force, wato wannan ma'aikata da Janar Qassem Soleimani ya rike kafin ya rasu. Wato Quds Force tana ƙarƙashin IRGC ne, su ne intelligence, a inda suka sha alwashin cewa su fa har yanzu ba su ɗau fansan kashe wato Imam Khamenei ba har yanzu. Wato kuma sun ɗau alwashin cewa sai sun ɗau fansan wannan, wato duk wannan abu da aka yi ba su ɗau fansa ba. To kun ga kenan akwai aiki a gaba, wanda ke mun sani Iran tana da ƙarfin missile, tana da ƙarfin drone. Aka tafi haka a kullum za ta riga an tayawa, wanda ke tana da wannan ƙarfi din. Ita kuma ɓangaren Israel suna da ƙarfin kutse na jirgin sama, wanda da shi suke shiga su je su precision target strike. Sannan ita kuma Amurka daga can ɓangare, ita ma
tana kai attack da a can daga Gulf of abin nan a through submarine ɗinta na da wato cruise Tomahawk missile da sauransu. To wani abubuwa da suke faruwa kenan wanda ana sa ran da wato idan dai ba a zo an zauna ba ko kuma an tsagaita wani abu zai shafi abubuwa daban-daban. Akwai wanda ya kira ni ake cewa to wani abu kana gaba zai shafi wato aikin umara ba da sauransu, wanda ke already kasashe da yawa sun rurrufe kamar wani attack din da aka kai Qatar ya nan Hamad International Airport. Akwai wato wanda za su tafi aikin wanda sun shirya za su, amma yanzu duk an tarwatsa wanda ba za su abin ba. So wannan abu da yake faruwa kenan a kwana na 4. To bari muna da fatan cewa wannan abu ya tsagaita kuma a zo a koma teburin sulhu inda wato quite okay duk kasar da aka kashe musu shugaba irin Ayatollahi Khamenei, definitely wannan kasa an wundin dinta, kuma duk abin da ta martin da ta mayar wanda yake Amurka kusan wato sani ba bata san wani abu zai biyo ba ka taba mu mutane shugaba a mai wannan iko, kun san dama to abin ba zai kyau ba. To wannan dai abin da ya gashi nan dai muna ta fata dai Allah da ya kiyaye.